To, alhamdulillah. Yau ma dai dan sani mai kiɗa ne a tare da ku. Wani kiɗa aka dan turo wannan ce to bari mu shi tare da ku mu ji me zai bayar. Taya mu ji. Annabi shugaban ma'aika murna muke da kai. Annabi shugaban ma'aika murna muke da kai. Da farko bari mu ga me zai ba mu. Fara sai tampo na. A sashi a 100. Kunna metronom. Lupin. Haka da wannan dai. Na dan samu drums din za su zanna mun normal bari in sa ku sai. Mun dai haka ne bari in ƙara saurara in ji karin karya mai kari. Yace dan sani ya bata min busa na. Annabi shugaban ma'aika murna muke da kai. Jita kenan saboda ya dan ba da vibe mai sai kuma na lon jita sai bass. Sauqi baseline da wannan sauke shi kasa shi wannan kuma sai ta dan daure min kidan ne saboda na ji yana farin cire kick, cire bass, cire address ne shi ma in cire shi sai yi busan intro.
Hausan intro kenan. Da farko rabbi Allah na sa sarki guda daya, wanda shi ya yi halittu dukansu bai daya, hada da ni da abbanmu da umma bai daya, wanda mu muke tafi yansa dare da safiya, shi ya sa muke ta gonar kada shugaba. An go biyar kenan. sai buretin din kiɗa na ya na yau kari a nuna min na in ban yi ma a ce a kiɗan nan ka gyara wuri kaza saboda we are still learning su to ai kenan madalla a ci gaba da kashi sannan a ci gaba da sauraron mana a yi follow da like sannan kuma a sheka mana subscribe mana wannan shine Allah ya samu dace amin.